ina daga cikin allazi ana alaihi al-yawma wa ashabi. Shugaban talikai mutum ya zo gurinsa sai ya ce taimaka min za ka yi ya Rasulallah. Sai shugaba ya ɗebo abubuwa masu yawa sai ya bashi, sai ya ce gashi, sai ya ce ban ji daɗin waɗannan abubuwan ba kuma ban gode ba. Tashi dan wannan za a bani take ta. To shine sai shugaba ya tura ka sake kira shi, sai ya kuma zuwa ya ɗebo wani abin da ininka abin da ya bashi a farko, sai ya kuma bashi. Ce yanzu ka yayi maka? Yace na gode maka ya Rasulullah, na gode, ina maka godiya da harshen dangina daga nan har ila yawmul qiyamah, saboda godiyar ba za ta kare ba. Ranka yayi daɗi yanzu? Yace raina yayi daɗi, na gamsu. Shikenan sai ce to amma ina neman in an jima ka dawo da Allah, sahabbai na za su zo, ɗazun ka faɗi magana ba su ji daɗi ba, nake so ka dawo don ka faɗi wannan kalmar da ka faɗa a gabansu, don in suka ji kaga za su ji daɗi a ransu, za su kuma yi maka kyakkyawan zato kai mu. To ya ka ɗauko mu ka ɗora mu akan mizani. Yanzu ina muke da wannan aikin na annabi? Ina muke da wannan aiki na annabi? Shi ne allazi ana alaihi al-yawma din fa. Ɗaya daga ciki kenan. Sai ka auna ka ga yaushe ne kai kake da ƙarfin ruhin da zaka kai kan wannan gurin. Ko ku a'a iya bakin da ka faɗa ya gamsar da kai. Kaga bai gamsar da kai ba. Bai yi ba. To halayen shugaba ga sunan iri waɗanda su al'imamu Tirmidhi sun mana littattafai na shama'ilun rasul ga baki ɗaya da abubuwa iri Shehu Yusuf na Bahani ya yi wasa'ilun rasul ila shama'ilun rasul. Tadodi ne ga sunan na ban mamaki mala. Ya shugaba yake yayin da wani abu da zai fitar da mutum daga hankalinsa na fushi, shi ya yake yi. Ya yake yi? Yana kan allazi ana alaihi al-yawma wa ashabi. Wannan ibnu abi balta'ata ran da ya rubuta wato wasiƙan nan, hukuncin wannan wasiƙa har yanzu a duniya duk wanda yi shi yanka shi ake yi, ko a sa bindiga a harbe shi. Ka tona asirin ƙasa da ƙasa. Ko kwanan nan ƙasar Yaman na ga an yi wani fareti, an kama wani an ce a je ya zaman bursun daga ƙarshe abin da ke shi, saboda wai ya tona asirin ƙasar su guda ɗaya. Dan Abibal ta rubuta wasiƙa ya rubuta ya ce ga shugabanin ya taho da runduna kamar tana tafiya kamar kwararar ruwa, ya tura gurin kuma inda za a je din Maka, ya tona asiri. Amma kaga da aka zo hankalin sahabbai ya dugunzuma, wasu na dama ashe munafiki ne. Manzo yan talikai dafa shi yace me ya faru? Hadibu me ya faru haka? Yace wallahi ya Rasulullah, ni ban rubuta wasiƙan nan saboda munafunci ba, abinda na rubuta wasiƙan nan ne yanzu kuma ya zama kamilu zati da kansa yake bashi kariya. Yau ina muke da irin wannan aikin na annabi? Yau ina maganar allazi ana alaihi al-yawma wa ashabi dangane da mu a yau kan irin waɗannan ayyukan da shugaba yake yi. Sai yi masa afuwa, yi masa rangwami. Allazi ana alaihi al-yawma wa ashabi rayuwa fa da yake nan. Mutum ya zo ina tsaye kurin ikama rigarsa ta baya, ina sanye da bargon nan mai ƙarfin nan da dinga ja sai da fatarsa ta dinga tafiya ta nan wuyansa. Subhanallah, me ya faru? Ai zuwa nayi da raƙuma guda biyu, dukiyar Allah da take gurinka ka ɗauko ka bai. Ka ɗauko ka ban. Yace domin dukiyar nan ta Allah ce. Ya faɗi maganganu. Sai manzo Allah ya ce almalu malullahi wa ana abduhu. Ga wuya fa ina tsatsafar da jini a lokacin nan.
yace tabbas dukiya kan ta Allah ce kuma ni bawansa ne, yadda ice ayi da ita haka za a yi. To yadda yace da itan dama cewa ina baku, to da ka ku dauki ku cika masa kan raƙumi na farko da dabino, ku cika masa ɗayan. Yace abu ɗaya kurin za a yi, wannan jinin da yake tsatsafa ta wuya na yanzu shi za a kama ka kai ma irinsa. Sai yace a ba za a yi min haka ba. Me yasa? Yace ai kaga kai a dabi'arka la tukafi'u bi sayyi'ati sayyi'a, ba yadda za a yi maka mummuna kai ma kai mummunan nan. Sai ya dinga murmushi, ya dinga murmushi, kana yafe maka. Shine allazi ana alaihi al-yawma wa ashabi, allazi ana alaihi al-yawma wa ashabi. Kula da zuwa masallaci, to wannan dama ai farallai ne ma. Tsayi da sallah akan lokacinta, wannan farallai ne ai. Dama yana daga cikin fara'id waɗanda Allah ya wajabta mana. Yanzu waɗannan akhlaq ɗin, ɗabi'o'i wanda su Allah yake kallon mutane a kansu, yau ba da rashin su ne sa muka kasa zama lafiya ba. Yau an kasa, yanzu da daddare ba kowace unguwa za ka iya zuwa ba. Yanzu an ce yi kaza ba lalle ne ka iya yi ba. Abubuwa iri-iri ga sunan har sun shigi juna. Saboda me? Saboda nisan al'umma da irin waɗannan shari'a ta annabi. Kawai ɗauka ake yanzu wani abu ne can gashi can wata kusurwa ce, in ka je nan ka tsaya shi ne kai ne ahlus sunna, ba ka bane. Haka bane wallahi. Shugaba yana da faɗin da ya mamaye ko ina da ina. Ko ina. Da ka yi himma ka kusanci annabi, ka yi himma ka so mutanen annabi, ka yi himma ka roƙi Allah ya baka ƙarfin imani, ka iya bin annabi yadda Allah yake so a bi shi.